kisan abin da ta faru, wata mata ce, wani yana zuwa kullum yana bara a gidanta, kullum yana zuwa ya bara a gidanta, sai ta ce kai ni wannan mabaraci ya ishe ni, bari in sa mashi guba ya ci ya mutu kawai, ni in ma huta da shi. Ana fahimta malamai? Da ta ɗauko sai wata zuciya ce mata kai me duniya, ai wata ran ma ba za ki gan shi ba, ki haƙura kai ki sa mashi. Sai ta ɗauki biredin da take bashi ta bashi, ba ta sa goma ba. To very unfortunate, ɗanta ya tafi karatu lokaci mai tsawo, da ya zo ya dawo da cuta, ya zo yana ta malangarin ya faɗi cin ya faɗi nan, to the extent yana jin yunwa ya kasa tracing ɗin gidan nasu ma. Shi wannan almajirin ya zo ya same shi ya ce abin nan me ya same ka, ya ce ya bashi labar ce gashi na dawo ba ni da lafiya, na faɗi yanzu gida na mama nake nema ba zan iya zuwa ba, gashi ina jin yunwa. Wannan biredi da ya an so wurin mahaifiyar shi, not knowing cewa uwar shi ce, sai ya ɗauko sai ce to ga wannan ka so mu taɓawa, ya uwarka take kaza da kaza da kaza da kaza. Sai lidin nashi shi almajirin ya kai shi wurin uwar shi bayan ya samu bayanai daga wurin shi. To mahallul istidlal, idan da guba ta sa shi bai ci ba almajirin, dawa zai ci? To kitifi in kai wurin ka yake karewa, a bai zuwa ko ina, yana nan tare da kai, amma alkhairi in kai kuma zai dawo maka. Ana fahimta? Don haka har kullum mu zama mutane na